Kuma da yau maza na ce bari in baku wani bonus kyauta sadaka fi sabilillahi. Idan na san wasu sun sani wasu kuma ba su sani ba. Wasu kuma in sun sani suna ƙara cusa kansu. Abu na farko da nake so ku sani, da yarinya da kake soyayya da ita yau, kana son ta tsakani da Allah, tana son ka tsakani da Allah, to babu soyayyar kuɗi, babu tambayar kuɗi a tsakanin wannan. Babu yau, babu maganar wai anko a gidanmu, ankon ƙawata ko birthday, babu wannan. Wallahi, wallahi babu wata soyayya da ake yin ta da kuɗi a duniya. Wallahi, wallahi kun ji na rantsi. Duk wata soyayya da ake yin ta da kuɗi in kuka kula ma ba ta daɗewa. In yarinya tana son ka, kawai tana son ka, kai ɗin nan kai take so ba ruwanta da wani abin hannunka. Ko ba ni kaza, kai in kai ra'ayin kanka ne wannan, kyautatawa ce ba wani abu ba, ka ɗauka ka bata ba wani abu ne ba. Amma duk yarinya da za ta tambaye ka birthday ɗin ƙawata, a'a bikin gidanmu, a'a yayata za ta yi aure, ba son ka take ba. Wallahi a wanki gara sunanka. Sunanka a wanki gara, ku gane. Babu wata soyayya da ake yin ta da kuɗi. In tana son ka, kai ɗin nan kai take so. Ba abin ruwanta da abin hannunka. Ita inda dama ma ita a ranta za ta dinga jin ta za ta iya ɗaukan abin ta baka in tana da shi. Amma ba wai kai kullum ta kira ka, ba ruwanta da ka samu ba, ba ruwanta da harkar kasuwanci ka samu ya ko ba. Kawai ita in ta tambaye ka, ka bata. Wata ma in ka tambaye ta ɗin baka bata ba, an dinga tashin hankali kenan ana faɗa har sai ka bata. To wa sunanta soyayya ba. Sunanka a wanki gara. Gwara ka ɗauka ka ba mahaifiyarka ta sa maka albarka. Ku gane da wannan, ba wata soyayya da ake yin ta a duniya da kuɗi, wallahi babu ita. Wallahi kun ji na rantsi, ni Aisha na rantsi, babu wata soyayya da ake yin ta da kuɗi. Soyayya ta gaskiya cike take da kyautatawa da tausayin juna. Ku gane maza, ba na soyayya ni, ba na soyayya, amma kuma dole in faɗa muku gaskiya, ku gane wannan. Yau ka zo ba ni kaza, za ka zo ne yau zan zo zance to taho min da kaza, akan me? Akan me? Ba a soyayya da kuɗi. Duk yarinyar da take son ka tsakani da Allah, wallahi nauyi take ji ma in kai ka ɗauka ka yi mata kyautan alkhairi, nauyi take ji ta ansa. Saboda ita gani za ta yi kamar ta takura maka saboda san da take maka, akwai tausayi a cikin soyayya. Duk inda soyayya take akwai tausayi. To duk yarinyar da za ka ga yau ta zo tana yawan tambayan ka kuɗi, ba san ka take ba fa. Ba san ka take ba fa o. He, ku kama kanku, ku san me kuke, ku tsaya ku nemi mata na kirki na gari, maganar Allah. Duk yarinyar da kaga yau ta aure ko auren ka tai kana mata wannan hidiman ta aure, aka ga ta shiga ciki ta ga fafayen da kake mata a wajen fa akwai matsala, baya lasting auren ma, daga an yi shi yake rushewa. Saboda me? Tun a waje ka nuna mata baje ai kai kana da shi, ba ruwanta, ta riga ta saba. Mu mata ba mu da wannan, wani zubin ba mu da wannan tunanin ai yau ka samu gobe ba ka samu ba, in yau ya fita ya samu gobe, ba ruwanta kawai.